muradina, san ki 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 muradina. Sai ki aminta da ni kare da ki bar na so zani, kare da ki yada ni soyayya ikon rabbani. Aso mun ke raini amanar kanki ki bani, zuciyata ta bar nuni sanadin suna zama ke kin zama ni. Su haduwa ta jini mun zama wanta da jini, ke kika yi mini lamani kin zama madubi na gani. Fatan alkhairi na ɗauki alkawari da ke zanyo aure na gari, ke ce abal fari da wuri kirge min alkawari, ke ce ya ta gari da yi maki tanadin alkhairi. Da ke na min taso kin fidda na azulumi, sarautar zuciya kin bani, ke ce kika bani mukami. Aso ba za mu rabe ba ko da za sanya makami, na rike alkalami hoton ki na zana ne da alkalami. So gamu da jini na fada tarkon soyayya, wane zai fidda ni ke ɗaya ce zan yi wa godiya. Ke ce kika zama muradina, karɓi tukwici na da zuciya. Ke ce kika zama muradina, karɓi tukwici na da zuciya. Aso na baki amanar kaina, ga zoben alkawari ki sanya. Mafarkin ruhina ki zama amaryata ta auren soyayya.